Hausa bakwai TV tashar zamanin mu ta haska. Allah Zainab in tambaye ki mana. Ina jin kamar Allah da wani irin makamai kika amfani da su wurin sace min zuciya haka? mai riya ke ni ban ce da wani makamai ta amfani da su wurin saka yi min zuciya sai dai sai da abokin ka ce mu baka wanka sai za ka zo wurin. Da ya naki? Kwarai kuwa. Ke Allah. Kwarai kuwa. Amma abokin nan nawa. Lafiya. Abokina wani albashir ne na zo ma da shi wallahi. To kuma shi kenan albashir he ka hirgita masoyiya ta zabga da gudu cikin gida. Wani albashir ka zo man da shi ina jin ka. Zuwa ne in gaya ma na so sawo receiver saboda in kalla Hausa bakwai. Hausa bakwai? Yo ai tasha ta ce ni ma. Ai ita nake kallo safiya da dare da rana in dai na samu To lokaci. shi yasa na ce ba ni zai fara yin albashir in ba kai ba. Hausa bakwai tasha ta ce ba matsala bane ba wannan amma ka hirgita wa masoyiya. A ba ta hakuri kuma kai mata bayanin Hausa bakwai. To magana Kamata ta kalle ta. magana ta kare insha Allah ko bi kenan dai mun abu Na na gode. Zan jin kunna ƙara gani yanzu. news ba ka dan jira he zuwa an jima. A'a ai da zai fi sabakan bi karfi. Wai ba a sanya Na ke. gode. To na gode ni ke da godiya. Wow, Hausa bakwai. Ci gaba da kallon gidan talabijin na Hausa bakwai. Hausa bakwai tauraruwar al'umma. Hausa bakwai TV tashar zamanin mu ta haska.